أعوذ بالله من الشيطان Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa الرجيم barakatuhu. بسم الله A الرحمن ‘yan uwa masu sauraronmu الرحيم a wannan الحمد daure mai لله albarka, Allah ya الذي saka muku da alkhairi. أنزل على To, عبده الكتاب ولم يجعل mun له ƙara dawowa عوجا dangane قيما da al'amuran لينذر waɗannan بأسا taurari da muke muku شديدا bayani a من kansu ɗaya لدنه bayan ɗaya. ويبشر Waɗannan المؤمنين taurari kamar yadda muka sanar ويبشر da ku المؤمنين tun الذين farko, يعملون wannan taurari su الصالحات 12 ne, a har kullum muna أن ƙara gaya muku. لهم أجرا حسنا. Akwai Shumlu, Sauru, Jauza'u, Sultan, Asadu, Sumbula, Mizan, Aqrabu, Qausu, Jadau, Dalu, Hutu. Wannan taurari da muke daɗa lissafa muku kowanne halitta na ɗan adam da wannan ma kake gani da wannan ma kaunu baya gani. To duka kowanne abu akwai adadinsa da lissafinsa da ƙididdigarsa. Domin ita dama tuni duniya ta kafu ne akan bincike da ilimi. To, amma yanzu Allah ya kawo mu wani zamani na ci gaban mai haƙa rijiya. Shi yana ƙara ƙasa, amma kuma yana munna yana ganin cewa ai ya kusa cin da ruwa. To shine matsalolin da muke samu mu 'yan Afirka, kanmu ya kasa wayewa, kullum muna cikin guri guda ɗaya kamar kifin rijiya. To, yawan ma da mutanenmu suke yi ya zama kamar bai da amfani. To, wanda yake laifi na kuskure wanda bai sani ba, ko bisa yana sani ƙaddarawa ce ta Allah. Ya Ubangiji Allah ka yafe masa, mu ma masu faɗa Allah ka yafe mana tare da masu sauraro. To, yau ‘yan uwa masu sauraronmu za mu tashi akan wannan birji, mun gama kamar. Za mu shiga cikin tauraron Shamsu, ma'ana Leo. To, wannan Shamsu tana da ɗimbin tarihi da abubuwa sosai na mu'ujiza da buwaya da abubuwa wanda Allah ya halicce ta da su. Wato ma'ana na farko ita rana, kamar yadda bayanin wata ya zo, ya shafa kowane tauraro, to haka kuma ita rana nata fannin sama take da komi. In ana maganar rana sai a ijiye maganar wata, in ana maganar wata sai a ijiye taurari, in ana maganar taurari sai a ijiye wasu abubuwa da ake amfani da su, wanda ɗan adam yake amfana da su. To, wannan rana na farko wanda yake da birjin wannan rana ita ce Shams. To za ka same shi na farko, shi dai yana da ɗabi'a mai kyau, sannan mutum ne mai saurin gane abu, sannan kuma mutum ne mai fahimta, amma fa yana son in ya zo guri a dinga girmama shi. Shi yana da bambanci da sauran birjai. Shi wannan in ya zo guri, akwai wanda muka wuce, shi in ya zo bai damu da ka girmama shi ko ka girmama shi, irin mutanen da za ka gansu su ba su da matsala. In ka girmama su za su girmama ka, in baka girmama su ma za su iya girmama ka. To shi Shamsu ba haka yake ba. Shi in ya zo guri yana so a girmama shi, kuma in yi abin burgewa yana so a yaba shi, sannan kuma yana son in yana labari ka saurare shi, ko baya son ka dinga ɗaga muryar ka tafi tashi a gurin sautin magana. Da haka yana daga cikin ɗabi'unsa. In ka san mutum yana da irin waɗannan, in kana son ka zauna lafiya da shi, sai ka dinga bin shi a hankali. In ka ji ya taso yana bayani kaza kaza kaza, ka dinga na'am, ko kuma dai ka ja bakinka kai shiru. To, sannan bayan haka kuma, bayan wannan saurin fushi, ita wuta ta kasu kala daban-daban. Kamar a hasken wuta za ka ga hasken wutar gidan biredi daban, hasken gidan wutar da take tashi a gidan rodi daban, hasken murhu wutanta daban. Akwai wutacen dai kala-kala ne. To amma mu za mu yi bayani ne ta kan wannan ta birji da muke magana a kai. Na farko dai, wannan mai birji na rana, gaskiya akwai labari a kan shi ya fi guda 1000, amma za mu ɗan tsitsinto wasu kamar yadda muka fara. To saboda haka, bayan wannan yawan fushi, akwai abubuwa da ake so in so samu ne mai wannan abu ya kiyaye. Na farko dai akwai yellow, sannan kuma akwai golden. Bayan golden kuma akwai fari amma mai ɗan duhu-duhu haka. Kamar wannan za a iya ce mishi fari ko? To amma farin dai mai ɗan duhu dai haka. Kaga an samu kala nawa kenan. Sannan kuma akwai ja. Za ka iya amfani da jan abu haka, saboda ita wuta dama ja ce. Haka kuma idan gari ya maka cicif ka rasa yadda za ka, in kana da birjin, kana iya neman abu wanda yake ja, sai ka ɗan yi sadaka da shi. Amma fa muna ta gaya muku kai ya zama
ɗayyar bika wa biman ma'aka, ma'ana kakka zama camfi ka camfa abun, a'a ilimi ne na neman da zaka ɗan samu sauƙi. Kamar mutum ne ya ganka kana tafiya mahin ɗinka ya sace amma ba faciye ba, sai ya samu shi kuma sai ya tsaya da ya daro ɗan buhun shi sai ya ce ai ga famfo sa iska, kaga ba wai zai ɗauke ma tafiyan bane amma ya taimake ka. To shine amfanin waɗannan abubuwan da muke faɗa muku, ba wai muna yi don mutum ya maida abin kamar camfi ba, a ka ɗan sama wa kanka sauƙi. To sannan kuma akwai lambobi waɗanda masu wannan burji idan sun riƙe, akwai 1 a ciki, akwai 5, akwai 9. Akwai sauran wasu daga can ƙasa za mu zo da labarinsu saboda gaskiya labarin yana da yawa na wannan tauraruwa wadda take da suna Shams. To wannan burji Shams kamar da muka gaya muku ku dai bibiye mu. Kada ku gaji, kada ku ƙosa, akwai abubuwa masu nishaɗantarwa wanda za su taimaki bayan Allah daban-daban wurin tsame su cikin wasu wahalhalun rayuwa.